Barkamu da warhaka. Ina so na yi ƙarin magana ne ko ce ina so yin wani bayani akan wannan shari'a da kotu ta yanke tsakanin Abba Kabir Yusuf gwamnan Kano da kuma Nasir Gawuna. So na ga mutane suna ta farin ciki, ana ta murna, ana ta celebrating wannan hukunci, amma akwai abubuwan da nake so ne mutane highlighting wanda ya kamata su fahimta kuma su gane su mai da hankalinsu a wurin. Shine ba wannan yanzu ba lokacin murna bane ba lokacin a yi celebrating victory bane ba, saboda makauda bambancin party mu fuskanci bigger picture ko yance abun kalubalen da ke gaban wanda mutane ba su hange. Shine maganan cewa attacking democracy da ake yi, ana yaudarar mutane, ana manipulating nasu, ba sun ki su gane. Ya kamata fi sabilillahi mu wayar da kanmu, mu fahimci inda aka dosa tun kafin lokaci ya kure mana, saboda power da muke tsani mana da shi yazo ana manipulating namu, ana steering namu inda ake so, mun ki mu fahimta. Wannan ba lokacin kai kana wannan jam'iyya, ni ina wancan jam'iyya, shi yana wancan jam'iyya, ita tana wancan jam'iyya bane ba. Wannan duk ba wannan lokacin bane ba. Let us all look at the bigger picture a wurin nan. Shine na murƙushe demokradiyya da ake so a yi. Ana so a maida mu bayi na dole. So choice din mu ma ba a dauke shi da muhimmanci ba. So duk wulakacin da aka mana da cin kashin karin da aka mana, daga baya kuma sai a zo the one thing da muke da shi, muke da power akan shi, ma yanzu ana so a kwace mana. Ya kamata ne su fahimci wannan abu. An ce idan gemun dan uwanka ya kama da wuta kai sai ka shafa mana karuwa. Waɗanda suke tunanin an musu daidai yanzu suna murna ko abin ya dawo gare su, ko dan za su yi ma wa'ansu ba'a ko wani abu. The problem anan shine cewa abin da ba sani ba, an ce yau gare ka gobe ga dan uwa. So ita rayuwa juyawa take yi. Idan ba mutane ba su hankali ba, za a zo wani lokaci wanda ko abin sai ya shafi kowa. So mu yi hankali, mu mai da hankalin mu san me muke yi fi sabilillah. Dan a ce tun wannan abin kin that's the second time yake faruwa kenan. Misali example ma a Kano State, kuma Kano State kusan ya ce ita ce cibiyar arewa. So abin da nake so mutane su fahimta kenan, idan wannan abun ana kallo ba wai abin Kano bane ba, in ya fara zama aka mai da shi, aka normalize wannan abu, so zai kuma duk jihohin arewa ne ya shafi. Tun da gari wanda ake tane mai girma wanda ya bukasa kamar Kano, inda ana bari irin wannan abubuwan suna faruwa, so sauran ƙananan jihohi ya is even more easier a irin wa'annan abubuwan. Saboda mun gani abin da ya faru fi sabilillahi a wancan karan, kirikiri ba kunya ba tsoron Allah, muka ga mutane sun fito sun yadda takardun zaɓe, wanda officials ne na gwamnati suka fito suka yayyanka takardun zaɓe, suka yaga su, dan dai kawai a dole sai an sa inconclusive, tunda an samu matsala a wurin, wanda ya ba su time na suka yi abin da suka yi. So wannan abu ne wanda ya wuce, but amma kuma yanzu coming back, a yi zaɓe free and fair election, sannan kuma da abu a ce mutum biyu, kuma ba yana magana wa just to one party ba, a su duka biyun suna da matsala, jagoro duka biyun, a ce kuma da abun ba dukkan su sun mai da abun personal abu. Shi kwankwason da shi Ganduje dukkan su sun yi personalizing wannan abun, sun dauke shi sun mai da shi too personal. So mutane, jama'u, abin da ke sun tare su, they are even out of the picture. Talakawan Kano da mutanen Kano, they are even out of the picture. Abin da ba su gane ba kenan. Wannan abin ba yi su bane ba, ko da su aiki. Yanzu abin ya koma tsakanin individuals guda biyu, kowa ana this has turned into an ego fight. Kowa yana so nuna kowa ya isa. It's an ego. Kowa it's just to boost their ego. Abun ba ma dan mutane ake yi ba, that's the unfortunate part na abu.
abin takaicin shine cewa ba wai don mutane ma ake bai sun koma kawai ego boost ne aka mai da abin kowa ya dauke shi fasin bof shi kan kwasan da shi ganduja. So ina kira ga mutanen Kano and passe ma all in all mutanen arewa mu shiga taitaye mu mai da hankalin mu inda ya kamata. Wannan abu da muke ko duk muna tunanin kai kana Katsina, wannan na Jigawa, wannan na Sokoto, wannan na Zamfara, wannan na Kebbi, wannan na Kaduna, muna tunanin bai shafi mu ba. The problem nake so ku gane anan shine Kano ita ce cibiyar arewa. Idan wannan problems ne suna arising a cibiya wanda su ne tushe, su ne foundation wanda ke rike arewa, ba a yi maganin shi ba. In abin ya zo ya zama abin da ya zama, sai mu fi kowa shan wahala sauran jihohi. Kuma mun riga mun san cewa wannan part namu na arewacin Najeriya shine kuma baya kan kowane part na Najeriya, shine mafi kuma baya kan abubuwa na yawa na more rayuwa wanda ya kamata a ce su mutane sun amfana da shi. Yadda kuke ganin ana zagin kudanci da abubuwa da waye mutanen su ko, trust me, wallahi ina ga muku, trust me, shugabannin su ko an san azalumai ne, but amma in dai wani opportunity ya zo wanda su mutanen su za su ƙare da shi, duk yanda za su yi, da hanyar za su bi, wallahi sai sun jogana sai ga wannan abu. Amma mutanen arewa babu da irin wannan abubuwan, kuma da ma hasada da bakin ciki da mutanen arewa suka sa a gaba. Yanzu kuma ga matsala ta zo, wai hawan suna amfani da wannan matsalan don su shafa ma an su gishiri a ciwon su. Sun makance da matsalan da kuma illin wannan abu da zai kawo. Mutanenmu an mai da ku wa'ansu irin gidajawa, an raina hankalinku, amma kuma still kun ƙi ku fahimta, kun ƙi ku gane. Wannan abun siyasa da ake yi ko, ita siyasa in aka sata a matsayin aka bi ta aka amfani da hankali, abu ne mai kyau siyasa, wannan dabi da ake na siyasa, it is fun, sannan kuma yana da kyau for democracy at least. But amma abun da ya kamata a lura shi a nan wurin shine cewa mutane 'yan kalidu yanzu 'yan ƙwararru sun mai da kaman wannan ƙasa ta Najeriya kaman gidansu, ikonsu ne. Dole sai abin da suke so za a yi. And the problem shine kaga wannan abu na sha faɗi mutane, ba ma abu bane na kuɗi yanzu. Da ne ake maganan wa'ai ko wani suna yi ne don kuɗi. Yanzu sun yi satin da kuɗin ma ba ta shi suke mawa. Kuɗin ba ma suke gabansu ba. Ku fahimta abin da nake so mutane su gane kenan. Kuwa dan karamin inda so sai tunanin ai kawai da abin da sata ake yi, ba wai satin ki gabansu bane ba, kuɗin ki gabansu bane ba. Ku gane mutanen da kuɗin da suke da su ko sun wuce tunanin da kuke tsammani, sun wuce hankalin mutum ya comprehending irin kuɗin da suke da shi. Dan wallahi ina maka kokarin su musu bi wani bai ma san iyakan kuɗin da yake da shi ba, bai ma san me kadarorin shi ba, bai san iyakan su ba. Wasu abubuwan ya mamance da su. So ku fahimci wannan, ba wai maganan kuɗi ma ake ta yanzu ba ko, magana an raina hankalin jama'a ma shi ake yi yanzu. Sun ɗauki mutane kaman bayinsu sosai, da suka yi giving order, suka yi passing order, dole abin da za a yi kenan, kuma babu wanda isa challenge nasu. Saboda ku gane cewa matsalar abin shine wa'inda wa'ansu ba sa fahimta shi da cewa so yanzu abin da ya rigi na cewa wani ya zo in baka daidai ba ma ya challenge naka a zaɓe, har a samu Allah ya bashi sa'a ya kada ka. Kuma abin da a zo a ce daga baya wai
a nuna ƙarfin bala'i, ƙarfin siyasa a ƙwace a ƙibashi, kuma ya kaga hawa an so yi murna suke. Wanda kuke murna na auda ku sani ba shine cewa wannan bala'in da ku fa za a shi in ya zo. Tunda in mutanen nan suka zo da abin da aka yi normalize na sun cewa ba a iya kada su zaɓe, duk ma ko da an bi, ko da ka cin ba ka iya karɓar zaɓen. Idan suka samu wannan kwanciyar hankali, me kuke tunanin za su yi? A hakan ma da ake suna wannan wulakancin, ina ga sun samu wannan kwanciyar hankalin na cewa ma zaɓen ma bai ma da amfani, ko da an kada su sun cewa ba su karu ba. Duk wata hanya da suke da su za su iya bi su kwato su baido da shi. Saboda muna gani fi sabila inda a ƙasan hankali, abin hankali ake a wannan ƙasa tamu, lokacin da shi wannan mai takarar gwamna ya zo ya yaga takardun zaɓe, ai kamata ya ce har abada an yi ma bani nashi da siyasa, har abada duk waɗanda suke involving kansu cikin wannan abu. Saboda ko ma menene ai kamata a ce shari'a ta yi basu, na muna kallo har arrestin nasu akai. Kamata a ce an yi ba, inda abin hankali ake a wannan ƙasa tamu, an yi banin ɗinsu ga baki ɗaya daga siyasa. Duk wani office da za su yi contesting, duk wani public office an yi banin nasu har abada, ba su ba siyasa. So amma kuma saboda yanci abubuwan da suka wasu irin wannan aka yi ruwa da nasu, kuma hawan su suna jubilating, suna murna so a yi gane. To ana mai da mu karnuka mutanen arewa, kuma still mun ƙi mu shiga taitaye mu. Abin takaici ne, abin Allah wadai ne. Allah ya kiyaye, Allah ya samu dace.